raji'un. Inna lillahi malam dan Allah kaga iPhone dina. Inna lillahi wa inna ilaihi kaga dan Allah malam ba ga wayata ba. Wallahi wayata iPhone 16 ce. Yanzu nan naje zan kai caji ba caji zan kira iyali na. Malam dan Allah ba gani ba kuma na yadda ita. La ilaha illallah. Wa za ka kira? Wallahi matata zan kirawo. Bismillah malam da kati kuma a ciki? Ko bai akwai a ciki. Ai haka kuma sai na kira? To bari salan ban na kira to. Yanzu ka san me za ka yi? Ka dan yi baya. Ka san an ce sirri ma iyalinka za ka kira. Gaskiya ne. Yi baya can wajen. To nagode malam Allah saka. Bari kira ta. Nagode. Kai. Wani aikon ko ne? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Azal ta fada mu. San banza ya jawo mu. Wayo Allah wayata!